Hey, Free Sultan, ko ku sake Sultan wallahi tallahi gwamnatin nan ko ta rasa kujeranta na 2027. Shawari nake bata. Wannan yaron babu abin da ya muku. Mun fito mun yi ƙarya mun ce kun sake shi kun ki ku sake shi. Mun yi waka ku sake shi kun ki ku sake shi. An ba ku hakuri ku sake shi kun ki ku sake shi. Mun yi zanga zanga an ce ai zanga zanga ana ta magana kar ai zanga zanga saboda ku sake shi. Kun ki ku sake shi. Mu fa ba wai wani abu kuke ba mu ba wannan gwamnatin babu amfanin tallata ta da muke idan haka ne in har dai wani dan uwan mu zai wani kuskure mu fito muna nema masa afuwa ba za ku mana afuwa ba to babu amfanin tallata ku da muke yi. Aqida da muke nunawa akan ku duk da dai babu abin da kuke ba mu muke cewa an mana kaza ko kuma kaza kaza da ake yi daidai ne muke yin ƙarya wa mutane babu amfanin sa. Jama'a fa kuke nema a wannan lokacin zabe ne yake karatowa kun ce zabe ne yake kusantowa me ya kamata ku yi amfani da damar ku kun kama arewa ta amsa ga baki daya birane ne masu ka amsa to ina ga kauyuka sun amsa wallahi tallahi wannan gwamnatin shawaran da zan ba ta kawai ta saki Sultan ko ta rasa kujeranta na 2027 ana miki kallon kece da nasara to karshen ta ba za ki faɗi.